Akarwakalla ga ka dai yanzu ka zo wannan studio na masoya manzon Allah, na san kana tafe da wani muhimmin abu, don haka duniya a shirye take ta ji shin wani muhimmin abu ne kake tafe da shi. Salatu wassalam, bismillahir rahmanir rahim, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima. Muhimmin abin da nake tafe da shi shine soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masoya mutum uku sun yi bayani, sun nemi a tallafa musu don su fitar da yabo da su ko wani abu da za su nuna na masoyansu. Ni ma ina da abun da nake so in nuna wa duniya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni masoyin manzon Allah ne, ina so in nuna soyayya na da Annabi Muhammad. Shi yasa ni ma na fitar da littafi mu'jizar manzon Allah 100 sallallahu alaihi wasallam, wanda na fassara shi da Hausan boko, kuma ina son fitar da shi quality a fassara shi da English da Faransanci. Masha Allah. Akarmakalla yanzu dai in na fahimce ka kamar yadda su kansu wa'ancan bayan Allah suka nemi gudunmuwa don wa'annan mutane da suke yabo, kai ma a takaice akwai gudunmuwar da kake nema kenan a yi dan manzon Allah kenan. Lalle Allah ya saka ma da alheri sayyidina Muhammad Awwal. Ina neman masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min irin yanda na so manzon Allah su ba da gudunmuwa kar ya gaza 500, amma mai 200 ma falilal alhamdu, mai naira 100 ma falilal alhamdu, mai 1000 ma falilal alhamdu, daga na har miliyon in zaka bayar dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu fitar da wannan littafi, mu buga shi, mu watsa wa masoya manzo Allah su ƙara son Annabi, su ƙara samun kusanci da manzo Allah. Wannan shine kawai. Account number din da za a turo wannan gudunmuwa a karamar kallon 93045222309. Account number, suna Sharif Muhammad Bello Hussein, banki Stanbic Bank. 93045222309. Account number, name Sharif Muhammad Bello Hussein, bank Stanbic Bank IBTC. Kuma duk wanda zai yi saboda fi sabilillahi, wanda zai yi dan soyayyen shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu masoya manzo Allah ne, muke so su nuna mana soyayyen su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu buga wannan littafi mu yada shi, ka ƙara ɗaga shi malam, mutane su gani. Kuma me sunan littafin? Sunan littafin fassarar mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun duba littattafai ne masu yawa muka fitar da wannan littafin. Masha Allah, Allah ya samu dace. To amin, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.